الله هو الله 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 شنو بقيت من عمر جروا الله ربك وانا الله محمدنا تذكر بنجي هذا فنا مرتا كلمه مبودن wannan babu shakka kyauta da rawar ta kai ba da haka da kana ji su to ka ne na yarba annabi ma ka ba da kyauta ya annabi na ya mustafa muhammad ali al-quyudi ma'al ma'arifatu rabbul malakudi garshe ga dai nake da bai al-awali dole nake dan ka sama ne da gwalbi a fadar ka ya ma'aiki ka san lubina annabi ko fara ko da bake ta hu fara kuranta dai ke kuma kai da dan amina dai ke kuma kai da dan amina dai ke kuma kai da dan amina annabi kai ne gaban gaba Allah ne ka kai gaban ka annabi kai ne sanin sani Allah ne ka kai ya san ka kai sai kullahi sai kullahi wa amsa da kyau wallahi wa amsa da kyau wallahi sabina Muhammad Rasulullahi wanda ya fi Musa kallamin lahi ya fi Ibrahim Halilullahi ya fi Isa Ruhullahi ya Rasulullahi سيدنا محمد رسول الله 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 سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد إذا مسيا أنه محمد إذا مسيا أنه محمد إذا سمعت أنه محمد إذا سمعت أنه محمد إذا مات أنه محمد إذا فعلنا يد محمد يا رسول الله إذا فعلنا يد محمد إذا فعلنا يا رسول الله محمد يا رسول الله محمد اللهم صل على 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 محمد أن محمد إلا يقول أنا فقران من الخير عليك بلن يكون سهران مرشدا ذكر الذي قد أول أو وبدل وسعدي بن مرقلي وجيرتي هو جنب البحر عليك مغربا ولا سعود لم ذكر ذكر وذكر عاصم رسول الله درنا فلان محمد الكتاب بطوها سيدي لا ترسل رسول الله مقدما هنا كل الأنبياء منا لهم يجي كل خير والكرم أزوا شوقما أن محمد يسوع من المولى وآدم لم يكن رسول الله وهو أزوا نزعته كنزية الحج وده إذا كان حاصرا ومقصرا أنت يمرسل آية محمد إليه والشعر مؤورا وأي ربنا شاء محمد وأي ربنا شاء محمد رحمته وهبله فأكرما سيدنا المحسن وقاسم وجعل الله المقدما شوقما أنه محمد إلى مسيا أنه محمد إلى مسيا أنه محمد إلى سماد أنه محمد إلى أحمد أنه محمد إلى جدك أنه محمد إلى محمد
سيدنا محمد يا رسول الله سيدنا محمد يا رسول الله سيدنا محمد اللهم صل على محمد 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 اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد رسول الله اللهم صل على محمد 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم da Allah dan gyara ta mu gaida wani tabbas masoyin Allah mu gaida taki waye jikan manzon Allah cewa abba habo jikan annabi babu jikan annabi na yabo zan fara ko sharifi da sunan lalla ubangiji na waliyan Allah gaba babu jikan annabi na waka ta yau ƙarye dace sharifi zan wa bai tuka Dani nake tun da sharifi zan ba waƙe kawar ni ne zan waƙe kai a takaici Dani zai waƙe ubansa ku saurara ku ji bai tuka a waƙar bukai da sharifi mai tsoron Allah ku gaida wali masoyan Allah ku gaida taki duka manzan Allah yawa abba buru jikan annabi ya Allah ya haɗar da bayanka rabi Usman wa babban da uku wasa ba wallahi abuwa da Allah masoyana abuwa da Allah masoyana don ba hasada sun dame ku domina dan na san dukkanin masoyina ba wanda jama'a ba su je sun mata wai ba jahilai zancen su ba kunya wai ya za a ɗauki abun waƙar soyayya a sa a bigata kai ba halin ne ba ga irin ta nan da rage mai faɗar haka da sani a daidai na islama abokina a daidai islama tsakanin saurayi shi da yarinya ba kira da ke ayi soyayya amma da annabu ba a so wata ba ta ba an ji Sadiya ina dai da ke kewa wacce kai yaye ba za ta yi kamar ke ba wallahi sunan Allah da ke fara baitoci sarkin da ya yi masa saki ya yi kotoci Allahu sarkin rahawa ne da adalci masu sako na sama yana ba su sai son ji dan kwa samun su ba za ya kauye shi komai ba wallahi
kamar su har auliya wallahi wa ba da ya san su dan biyayyar su gurin ma'aiki na ke son su wallahi billahi da zai kabbalar su tabbar da Allah ban kasanta ma kowa ba ne ba wace kare ne shi dan yau ba kan auren walidai na shi mahaifin annaba Abdullahi sunan shi sannan kuma na da Amina ta haife shi yambatan auren su ba zan koya komai ba wallahi kuma tu a yau za a kai gara yau ake tarewar Amina gidan tsira tufa ango ya ga amaryarsa san shira cikin amincin Allah zuwa lokacin jara zakara ya yi da ranka sau mai gabanci ba wallahi kwana kaɗan abu dalla ya ce da amarya ya zane kuma har gashi na shirya ba da dewa dan zane dawo kaɗan kwana sai Amina ta bashe da kuka da tsamuna ta ce an ka tafi kabar da ba zai ji daɗi ba wannan da abdalla ya ka zubar hawayen ta Amina sai hawaye ya cika idanunsa gwarzona haka dai sun karabu suna mararin juna abdalla ya fita duk suna waiwayen juna to ashe abdallahi ba za ya dawo ba labari kawai ka ji amarya abdalla ya rasu ta babu wai kamarya maza da mata ya kawa Amina tukariya ta ke sai son kogon Amina suka juya ba wanda zai ganta a ce bai yi kokawa wanda shiga ɗaki na adami da sai kuka amma cikin kukan tana rera baituka ya ga mai sauraro ka dan buɗe kunnen ka baitukan da kake zana rera su ba janka amma da larabci take ba da hausawa wayo masoyina abada ka tafi kamar da ba maganin juna ga shigon aure kai kadai ne abokina ga shi ya bayyana a cikina akwai juna yan haihu ba a gaban masoyi biyayye ba haihuwar da Amina ce yau ta ɗauka ku tun da zama ta yi daga sabba sun sabku taruwa daga aljanna firdausa an biku sai ga shi sauwa Mustapha sai ya yi sanku ke dare ko asubahi bai ba da sabi ba wallahi sallallahu alaika wa ala alika wa sallam sallallahu alaika wa ala sallallahu alaika wa ala alika wa sallam assalatu wassalamu alaika ya rasulullah assalatu wassalamu alaika ya habiballah الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا كنز الله صلى الله عليك وعلى صلى الله عليك وعلى آلك وسلم ka bashi yardarka ya rauke da cikin wani yayi asalama wa firkani da ka bashi yardarka ya rauke da cikin wani yayi asalama wa firkani shi ji ka gudun sayi da kai wa firkani
kaunar sa ce ni ta kamo ni don hakan ga yaban sa ni wajibi na ne rabe wajen da na zan bake jari ba na raba ku kai da ke kana dukkanin lawan wallahi babar su kamar shehu ne jari shi shehun mutum ne kyakkyawa amma ban sokon saman ne masartawa hausawa sun kace san kowa don wanda ya rasa shi ne shehu ne jari idan ka kalli fuskarsa da idanunka kwajirin shehu sai sa ka yin kuka ƙarshe kyansa zargar da bauta ka sai ma ka ce ba dan adam ne ba ke jani shehu ai bai yi wa tura sauran irin wai ba don shi shehu mutum bai yi wayo ba ma'ana don bai kai sabarta ba da kuma furofesa a kan dukkanin fanni tare da mu Allah kudan albarkacin ne tare da mu Allah kudan albarkacin ne don wa barhama kenan suru kenan halin kenan a tafa wa ikas Basane na raufani, shaurin yas halifan shewake gani. Barhama kenan, basane na raufani, shaurin yas halifan shewake gani. Dalili na wanda waka wata rai ina bacci sai dai mafarki a mafarkin wuya na ci na ganni ne a daji kan bishiyar bacci reshen karke rike sai na kama bacci kasa ga ruwa kada yaran sa awanci kefe ba ta kuna kuma na ta hukuni ko kula kama ta ita hafilan na wayoyi a cikin wannan hali sai na ga wani dattijo mai zani da kwarjini sai ya ce gani duk da wasu malika komai ɗau salatin fati ɗa rasu da kai taimai sannan ga ma'awwali shi ma kai ta yin waimai karsa da kyau cikin tafakkuran ta kan komai a da ashirin ba za mu gani za a yin aiki kawai da masalaru sai na haukarar dasu ba wani da salatin fati idan da zauce su sai da rai nisa da gane kun tunane su zage kuma cikarar nan da aka haskan su da ya dagarar su sosai na gama mu sosai Allah ya saka wannan jarumin su barhawa kenan a tafa wa ibai Allah ya saka wannan jarumin su wanda gun ya gaggasa tuna ya zama maho a wurin maɗaukar asirai ya zama sauku don kana san ganin su ya ka uka ka tabbo barwayar shi wata kiran jallar bani la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Muhammad Rasulullah Maulana Muhammad Rasulullah Maulana Allah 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 Allah
محمد رسول الله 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 صلى الله عليه وسلم. إمام المرسلين أنا محمد إمام المرسلين خير المرسلين منزلنا وحمودنا هديين المرسلين إمام المرسلين خير المرسلين منزلنا محمودنا حبيبي وقتي زاني بسم الله الله زان فارا زان فارا فمن يبوء جرجينا الله يسكن دبارا walwa'ata ya zama wasira ya mana da baibai ka basira da inda ya buga nura ya yana yaban wani risa ta'ala wari nan ka kara a ciki ne ba da manta waliyan Allah masu himma ko ne gaba ba sa son sabo ko ainawa kamar aishewa a hamada tinta da akwai karawa abuwa abu da ƙadar lila da ɗaba uwa da gausin zamani da gausin zamani shewa na iya su bada hawa girma ce buke shugaba annabi Muhammadu gaisuwar ban girma ce buke shugaba annabi Muhammadu bismillah Allah mai duka wanda ba shi da da ko sadaka a uwa a gare da uba duka shi kadai ne kwal an gaya maka ubangiji na Allah wahidu rabbuna yi salati ka daɗa wanda nake yi wa kiɗa in yi mai waka in yi rangwada to daɗa shi ne annabi Muhammadu Mahamudi ina ta muka taka da mai isa ya iri nasa a cikin san mai kai har ƙasa ya gaji da dukan makiya nasa da ɗanda ya kai ya Muhammadu tambaran bai girma a kofuka tambaran bai girma a kofuka baka ɗana ne kuma in riga kai tuka gama aiki in zuga a cikin waka in yi zazzaga a san ba tamkar abadu gaisuwar bai girma a ce buke shugaba annabi Muhammadu yara ko mu ci gaba da kashi kai duka bidayen su kashi kashi mola ce annabi zan mashi a garin shi da ɗai ba rashi shi ne raba kyautar wahidu
shahada mun ji bugu da ƙari bugu da ƙari wayo kaina wayo kaina wayo kaina